zaɓe tsakani da Allah. Amma inda da ake ba wani wanda yake zama, kowa baya duba babban hoto da ake faɗa, kowa hoton kansa yake duba. Saboda haka babu wanda zaka je kai magana da shi. Baragada ta yi yawa. Ni na tsaya zaɓe sau 16 a cikin shekara 30. Na ci 13 na faɗi 3. Saboda haka na san inda ake cin zaɓe, na san inda ake faɗuwa zaɓe. Duk wannan baragadar da kake gani ana maganar da kansuloli da ciyamomi da tsofaffin shugaban kasa da sauransu, ai su ne ma matsalar. Waɗannan ɗin da mutane suke gani su ne, ai da duk wa'annan da kansulolin da shugabannin ƙasar da ciyamomin na mulki da 'yan majalisa, da kowa ya yi abin da yake so, da mu shiga wannan yanayi ba. Saboda haka wannan New Nigeria ɗin, inda za mu iya duka sababbin fuskoki irin fuskokin nan naku da kuke bayan kyamara, da ba wanda kuke haskawa kullum ba, ku din da kuke bayan kyamara din da ba a ganin ku muke so yanzu a rinka haskawa. Talakawan da suka shiga cikin kwata, yau Allah ne kadai ya san wanda bai ci abinci, yau Allah ne kadai ya san yanzu wanda yake daji an kama shi, yau Allah ne kadai ya san wanda yake yayi jarrabawa ta sakandare yana so ya tafi jami'a, ba shi da kuɗin da zai je ya biya ko waye ko jam ko waɗansu abubuwa. Yau Allah kaɗai ya san mutanen da suna da damar da za a tura su ƙasashen duniya su je su yi karatu. Duk mutanen suna nan a zaune, amma daina zancen su. Wannan ita ce babban matsala wanda muke fatan Allah zai taimake mu zo mu haɗu da mutanen da ya dace a ƙasar nan a gyara. Maganar sauran PDP da APC kullum a buɗe muke, kullum shiri muke yi magana da sauransu. Wannan shine tsarinmu a jam'iyya. Kowa yana da, mutane da dama suna da yakinin cewa zaben 2023 shine kusan zai zama zaɓe mafi wahala a tarihin Najeriya, saboda talaka an shashi ya warke, da mai ƙuri'ar da mai neman ƙuri'ar zai za a ji jiki. Akwai wani sabon siddabar da kake tunani ne wanda ɗan Najeriya ba a mishi a 2015 ba da aka shashi ya warke da kai zaka zo da shi? Ai wannan shekara ta 2023 ba shi ya fi kowanne wahala ba, shi ya fi kowanne sauki. Kaga matasan nan namu, zancen ka zo ka ce za ka buɗe musu ido da wani mai ɗamara ko wani mai hukumar zaɓe, duka fa dukkananmu ne da wasu ma 'ya'yanmu da sauransu, kuma su matasan da sauyinsu ne. Ba wanda zai buɗe ido shekara ta 2023. In ka zo da zai buɗe ido ma watakila sai ka yi gudun famfan da ke, domin ba za su kyale ka. Ba yanda za a yi ka zo ka ce za ka kwace daga gurin wanda jama'a suke so, ka ba wanda mutane suka tsana, kuma sun tsane shi ne bisa ga abubuwan da halayyarsa, kuma daga nan kana son ya sake zama ya bauta shekara 4 ko shekara 8 ba. Wannan ba za ta yi ba. Mu muna ganin musamman ma dai da shugaban kasa ya sa hannu a wannan doka, ya yi kokari da ya sa hannu na cewar a yi gaskiya. Duk abin da za a yi tafiya ake kullum harkar wato zamani, sai kai amfani da zamani. Kakanninmu da suka yi tafiya a kafa, yanzu ba za ka ce duk inda za ka tafi a ƙafa, ko da suka hau jakai da dawaki suka yi ta tafiya garuruwa, idan za ka je yanzu ba inda za ka je da wannan tsari, dole sai ka hau abubuwa na zamani, inda mota za ta je, inda jirgin sama zai shi je da sauransu. Wannan shekara ta 2023 zaɓe na talakawan Najeriya ne, kuma zaɓe na matasan Najeriya ne. Amma da lamun gode kwarai.